wace addu'a ya kamata mu riƙe da za ta ƙara kusanta mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka roƙi Allah ya baka son annabi sallallahu alaihi wasallam da son sunnarsa, ka rinka addu'a Allah ya baka son annabi sallallahu alaihi wasallam da son sunnarsa. Daga cikin addu'o'i da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, wanda tana daga cikin addu'o'in du'a, wato hadisin ikhtisamul mala'il a'la shine Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Allahumma ma razaqtani mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fi ma tuhib wa ma zawaita anni mimma uhibbu faj'alhu faragan li lima tuhib. Wato Allah, ina roƙonka sanka da san wanda yake sanka da san aiki da yake kusantarwa ya zuwa ga sanka. Allah, abinda ka azurta ni da shi daga abinda nake so, to ka sanya shi ya zamanto ƙarfi gare ni a cikin abinda kake so. Abinda ka janye shi daga gare ni wanda nake so, to ka sanya shi ya zamanto faraga ne, wato dama ce gare ni da na fuskanci abinda kake so. To haka wannan addu'a ce ma'thura, wanda a cikinta ya kunshi neman san Allah jalla wa'ala da san wanda yake san Allah. San wanda yake san Allah na farkon su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan addu'ar ita zan iya halartowa, kuma wato abinda kake so na alkhairi ka tambayi Allah direct, ba sai da wata formula ba sai da wata special addu'a ba. Ka tambayi Allah direct, ka ce Urwata bin Zubair yana roƙon Allah ya bashi gishirin gidansa, akwai addu'a ma'thura ta neman gishiri? Ai kaga babu wata sunna da tace ga addu'a ga laƙanin neman gishiri. Amma haka yake tambayar Allah a sujada, Allah ka bani gishirin gidana. To kai ma ka roƙi Allah, Allah ka bani son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bani kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake shi kansa ya ce kusanci kusa da za ta kusanta mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kusanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duniya shine kusanta da soyayyarsa da kuma sunnarsa. A lahira ko shine ka samu makwabtaka da shi. Kun san hadisin wannan daga cikin sahabbai, daga cikin ahlus suffa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi sallar dare, sai ya zo ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aswakinsa da butarsa ta alwala. Yayi aswaki yayi alwala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace salli, yace tambaye ni, ai roƙe ni abinda kake so. Yace murafaqataka fil janna, yace kusanci da kai, makwabtaka da kai a cikin aljanna. Yace awalaysa awa ghaira zalik, akwai wani abu wanda wannan? Yace huwa zaka, shine kadai. Yace fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, to ka taimaka min ta bangaren ka da yawan sujada. To kaga wannan ya nuna cewar abu biyu ne, addu'ar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa, sannan kuma wasilar yace ka taimaka min ta bangaranka, fa inni ala nafsika, ka taimake ni ta bangaranka akan kanka da yawan sujada. Saboda haka in kana son kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yawaita sujada, yawaita sallar nafila. In kana so ka san yawaita sujada me ma'anarta, to zan gaya maka. Imam Ahmad ibn Hanbal ya kasance a dare da rana yana sallah raka'a 300. Lokacin da aka yi masa bulala, aka ji masa ciwo, ya tabbata a cikin tarjamar Imam Ahmad, yana nan a cikin tabaqatul Hanabila. Saboda haka shi ma na bangaren su kenan.